mun kasa, masu ado da taimako yau sun kasa, ko kai yunkurin hakan sai ka fasa. Ya Allah ba an tayi alkayu, kai mana maganin abin da ya dame mu, kai mana garkuwa dukkan motsin mu, ka sirritar da masu son su ga karshen mu, dan sirrin da ke cikin alburani. Mu mun gigi ta rabbana mun dimauta, kuma mun zauta rabbana mun susuta, matsalar rayuwar mu yau mun kararta, mun ga saboda kai kadai ne ka santa, kai mana maganin da dan Sheikh Tijani. Ya Allah kariyar da kai wa Qur'ani, kai mana dan isa ta saidal kaunaini, dauke damuwar gidan ta dame ni, dan musulai da harfan alqur'ani, komai na bidawa karga ka bani. An tayar da hankalinmu da yayanmu, kuma an sanya firgici ga yayanmu, har bacci yana shirin ya fi ƙarfinmu, to dan duban da kai wata ka dube mu, ya annadu an rabbul da yani. To satar jama'a ka dakila yaɗanta, cuta ce muna bukatar da bayinta, Allah dai san mahaifi kore ta, a cikin hanzari ka samu ga ƙarshen ta, amin dai isa ta ummul hasanai ne. Ya Allah kare masu daukar nauyin su, Allah sanya dimuwa tunanin su, karɓe duk abin da ke hannayen su, ka tsiraitar da su a dukkan shanin su, dan girma da martabar dan adnani. Ya Allah sun hana mu zaune gidajenmu, Allah sun raba mu da iyalanmu, sun kuma tashi hankali da iyayenmu, muka karshen su karkasa su ga karshen mu, amin dan isa ta kausin zamani. Mata na gudu su bar yayayensu, yaya na gudu su manta iyayensu, yayye na fita su bar kannayensu, mata na gudu da kayan sakansu, abubuwan ya ilahi hantar ramani. Ai sai suka ce mutum su kwashe kayansa, bayan nan su korafin dabbobinsa, a gaban da yayan ga mahaifinsa, matsugunan mu rabbana da sun rusa, ka ji tausan mu da isar Sheikh Tijani. To matsalar rayuwa tana da dagawurta, Allah dai isar Khadija da yayanta, dan sirrin da ke cikin jikokinta, domin hatimin nabi na annabta, kai mana maganin siya nani. Dokokan zuciyar mu ya sauko fuska, share ruwan idan mu dan sifofinka, dan zatin gadon kadaitar sunanka, Allah dai sa da girman manzanka, dauke damuwar mu dan alqur'ani. Dan sunan da shugaba ya kiraye ka, dan girman mala'iku makusantanka, dan ranar da shugaba na ya ganka, domin sallamar su dan amsawarka, kai mana kariyar da kai wa Qur'ani. Ya Allah dai Abubakar As-Siddiqu, Allah dai sa ta Umar Faruku, dan saiwa ta Usman kan haku, Allah dan Ali Mahil Fusaku, ka ji tausan mu rabbana ya ramani. Sai Boko Haram ka dakila karfinta, ka tsiraitar da masu goyon bayanta, ya Allah ka sa kasar mu ta daidaita, sa'ar kai tsaron kasar mu ta inganta, dan sirrin da ke cikin arramani. Don masu rukon kasar ka sa masu tausan mu, sannan kara taimakon sojojinmu, daga yau kara kara jin kokawar mu, dan annabinu dan Ibrahimu, magabatan mu kara sa musu imani. Dono mana shirin ya gagara kasar mu, ya Allah ya taimako ga manoman mu, kiwo na shirin gushewa kasar mu, matsalar na
shirin ta dakile cinikinmu, ka ji tausan mu rabana ya daya ne. To wa zai taimake mu Allah bayan ka, ya Allah ka taimake mu da karfinka, ka kiyaye mu da ranka da ranar ka, wanka wuta kashe ka Allah da ruwanka, dan girman Ali dan zinnurai ne. To wannan matsala ka samu ga karshen ta, matsalar sace da kushe haskenta, Allah ka yake nufata da bukata, dukkan damuwar kasar mu ka kore ta, dan adadin digon cikin alwara ne. Domin kuka ubangiji da idanunmu, tsoro ya fitar da mu a wahalanmu, gigita ta samu manta kamanninmu, in laifinmu ne ja mana yafe mu, dan katimil wilaya shekhi tijani. Wanda ya damu rayuwar muka dame shi, wanda ya kore nutsuwar muka kore shi, wanda ya zama silar abin da ka damke shi, ko ya zama silar amaye kai yashi, kai mana maganin siya almanna ne. To wasu na faduwa wayansu suna tashi, wasu ba sa fitar da zance sai nishi, wasu sun fara kokarin karbar bashi, wasu sun faɗi kwanta har sun gaza tashi, zance ne nake isarwa ta bayani. To ya Allah ka sargata mu ka cece ta, ya Allah ka sargata mu ta daidaita, talakawan cikin ta kar mu wulakanta, yayi matsalar tsaron nan a cikinta, dan haddar mahaddatan alqur'ani. To jama'a mi ta addu'a kar mi bashi, ni ta tawassuli da hasken al'arshi, annabi shugabanmu mai kyawun gashi, mu rike zan sa zama koko tashi, hakan sai mu samu sauki ruwa ne. Ya tsadar rayuwa tana da gaban kasa, masu ado da taimako yau sun kasa, ko kai yunkurin hakan sai ka basa, sai ka ga yana faɗa da mahaifinsa, tarin damuwa ta sama da sabani. Sai dilkaunai ne, don girma da shaya wani tijjani, don sirrin cikin jikin gausu zamani, don girman Ali sisa da shaihani, don sirrin Atiku don dan Usmani. To domin jawayar Muhammadu Salamu, don buyan da ya yi cikin Ibrahimu, don Gibrima don Aliyu Razimu, don Iliyasu gobiri alfarmanmu, don Ahmadu Yarwa wuya Tijani. To dan girman shari'u ma da Tijani, dan sirrin tamamu domin bani ne, dan matsayin jazuli kai kan manzo ne, Allah duk abin nufi dai ka gane, kai mana abuwa ladiful mannani. To mai neman ya san wakin taka ne, dan umar shi ya rairo kun gane, a gidan abba da ni mai hidima ne, na ya bayyana cikin wani hali ne, kaka lafiya na gausin zamani, kaka lafiya na gausin zamani.